chawa lumba chika yumba mana kirenda mbi ka amsa mana aju o antu anti tiri idan ka zo ta Allah ya gafarta amin amin barka da yamma yawa ya kokari lafiya lafiya ya jama'a kuma Allah sarki duwa da Allah gafarta mallan yau kusan sati bi ina zuwa gidan nan domin in haɗu da kai mu magana amma yawan jama'a da suke zuwa wajenka abin ya bani mamaki Allah sarki shi yasa nace zan jira Allah sarki to ga ta mallan kana ɗaya daga cikin manyan mutanen ƙasar nan waɗanda sun yi gwagwarmaya a siyasa ne a zamantakewa ne a kowanne bangare to akwai me gidana wato former governor na Bauchi Dr. Ahmad Adamu Ma'azu jama'ar ƙasar nan yanzu gaba ɗaya hankalin su ya karkata ya fito ya nemi shugabancin ƙasar nan shine nace bari in zo in sanar da mallan saboda addu'ar ku ba ta faduwa banza wannan gaskiya ne na'am kuma shi ba shi ne tsohon shugaban jam'iyyar PDP ba kwarai shi ne to wannan bawan Allah duk lokacin da zamu je wa'azin ƙasa shi ke saukar mu kuma ya sallame mu Allahu akbar sannan a lokacin da yake gwamnan jihar Bauchi shine ya yadda mu zo gaban sa mu gaya masa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda zai gyara al'amuransa na rayuwa da na mulki Allahu akbar dan haka irin su Adamu Ma'azu da kake ganin sa cikakken mutum ne kuma ya cika cikakken jagoran da duk inda ka sashi ba za ka ji kunya ba alhamdulillah ai me kamar zuwa kan aika fatan mu idan Adamu Ma'azu na'am zai zama mafita a wannan kasar tamu ta Najeriya ubangiji Allah ka bashi dama ya taimaki al'umma amin ka dora shi akan wannan abu amin gafarta mallam kuma in dai addu'a ce tamu ake bukata haka ne wannan bawan Allah ka je ka gaya masa na'am da ni na'am da iyalaina da almajiraina da dukkanin wanda na isa da shi a jam'iyya idan tambarin kaho take da shi to shi zan Allahu akbar mallan Allah ya saka maka da alheri amin Allah ya kare girma amin amin nagode mallan nagode mallan amin amin mallan amin amin fatiya mallan godiya nake nagode mallan amin mallan to zan koma tawallin Bauchi ka duba mana kiran da muke ka amsa mana Ajuu antu wante tere idan ka zo ta mulkin kasa ana kai za ka dace mana wallan Bauchi ka duba mana